A bukukuwa na birthday mafi ingancin zantuttukan malamai bukukuwa ne waɗanda ba su da kyawu. Malamai sun kasu kashi biyu game da maganar hukuncin birthday da masu ganin cewa addini ne, wanda suka ganin cewa kamar daga wani addini aka ɗauko aka zo da shi, to abinda suke cewa wannan ya zan bid'a kenan don cikin addinin mu babu. Masu ganin cewa al'ada ce kawai birthday bai da alaka da addini, al'ada ce wanda ba tamu ba kuma. Don haka aro al'adar da ba tamu ba wadda ba ta da fa'ida ba ta da kyawu. Malaman musulunci na wannan zamanin sun kasu kashi biyu game da hukuncin birthday. Mafi ilimi cikinsu da mafi tsoron Allah cikinsu da mafi girma kamar Bin Baz, kamar Uthaymin, kamar Albani, kamar da yawa cikinsu manya duk sun tafi akan cewa birthday bid'a ne. Akwai wayanda su ma mallamai ne kuma masu ilimi kamar Salmanul Auda, kamar wasu su irin shi da suke ganin cewa birthday kawai al'ada ne, don haka in an yi wani celebrating na al'ada ne kawai bai cikin abin da ake bada lada ko abin da ake bada zunubi. Mun fi gamsuwa da waɗanda suka fi ilimi, suka fi dattako, suka fi manyan shekaru, don haka barin yin bikin birthday din yafi alal aqalla wallahu ta'ala alam.